To alhamdulillahi rabbil alamin, kamar yanda mutane suke yin comment suna cewa wai malam baya taimakawa da magani wanda mutane za su yi ka amfana. To mun ba da wani maganin, yanzu ma ga wani za mu bada. Shi kuma wannan abu wanda za mu bada tsaraba ce ga 'ya'ya mata ko 'ya'ya maza waɗanda suke neman aure, idan har sun tashi za su yi auren kenan. Ya kai kasancewa shin kina da saurayin, ya kai ga kasancewa ba ma ki da saurayin, to ya kamata sai ki wannan. Idan ba ki da saurayi, wannan abun wani icce ne wanda ake kiran shi da suna baba, ko in ce wani haki ne wanda ake kiransa da suna baba. Ana zuwa sai a ɗebi wannan haki ranar Lahadi misalin ƙarfe 12 daidai na rana ake ɗibarsa. Idan kika ɗebo shi sai ki zauna, sai ki zage shi, sai ki shanya sa zai bushe, sai ki nemi lalle. Idan baki da manemi kenan, sai ki nemi lalle. Idan kika nemi lalle, zai kai kasancewa sai ki samu goro ƙwara 7 farare, sai ki samu furen tumfafiya ƙwara 7, sai ki shanya su ko ki caccaɓa. Idan suka bushe, sai ki haɗa da lallan da goron, ya kai kasancewa da wannan furen tumfafiya, sai a rubuta bismillahir rahmanir rahim ƙafa 99, ko a karanta bismillahir rahmanir rahim ƙafa 99, sai a tofa, sai a kwaɓa. Idan aka kwaɓa, ana ƙunsa shi ne a hannun dama kawai. Zaki ce ubangiji Allah ka taimake ni in nuna mijina da hannun dama. Idan ya kai kasancewa lallanki ya kama, lalle na Hausa, ba wai irin wanda ake yin amfani da su ba yanzu mata, irin na iyayenmu na da shi ake amfani da shi. In kika ƙunsa ya kama, sai ki nemi guri mai tsarki, sai ki rufe wannan abubuwa da kika yi abu, domin menene? Akwai sunan Allah a ciki. Bakin gwargwadon misali kenan. Ga wadda ita kuma take da manemin yana ta mata yawo da hankali, zai kai kasancewa zaki nemi sawun kafar saurayin naki na dama ko na hagu, sai ki hada da wannan abubuwa, sai ki kunsa, sai ki kwaba, sai ki kunsa shi. Idan kika kunsa shi, in Allahu ya yarda, za ku ba mu labari bi jahi rasulullahi. Wannan abu ne muka bada dan soyayyar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nagode.